ce a farata akilu a fala ya tadabbaru rayuwa in ka duba magabatan ka zama mutum shi sa Allah yake fada a ta shugabanni ba wanda yake da tasirantuwa rayuwa mutum kama amininka abokinka ina da tasirantuwa rayuwa mutum inda ni kake gani in dai amini ne ike so icuce ni ibani shawara mutum da na yarda da shi ina mu tasirantuwa rayuwata shi sa Allah yake fada inda Allah yana son shugabanni da alheri shi hada su da bitana ta sala masu ba shawara aminin da suke tare su mutanen kirki saboda mutum ina tasirantuwa da amininsa baki ɗaya da shawararwar amininsa shi sa kake ga mata na da salihin mata iyayensu ba sa bar su yi kawaye barkatai ba za a bar su yi kawaye barkatai ba kawaye barkatai fitina ce barantana yanzu halin da muke ciki za a ga yarinya dan karbi ta lalace kuma sha hadu a makaranta firamare tare a hada secondary tare yarinya wunin da za ta yi a gida bai kai wunin da take a makaranta ba tun karfe 7:30 an jefo ta a can wani makarantar da ake hada da karatu islamiyya to ba ta zo shi karfe 6 tana zuwa barin ta je abinci ta kutonta ba ta doki wani darasa wajen iyayen ba to suna da kawaye miyagu a can kuma zai iya faruwa haka ne zancen abin da ya shafi kawaye shanta ce to amma mata mai yanzu ba shi na gabansu ba sun hadu a can makaranta ba sun ko yar gidan waye ba musamman iyayen suna da kudi a gan mace gidan talaka su gan cewa yadda ta kawo kawa gidansa akwai kudi wannan kamar suratu bara'a ne ba ruwansu da ɗabi'unta suratu bara'a ne dukansu ba mansuhi a ciki shagoyi baya duk bikin da za a yi da wannan baka yi saba shan yanku ai mene baka yi sa shan da dake kama an raina ka shan tofa ma yawa fuska ko yana zuwa da meye saboda tana sama da sabman da sauran kawayen a ƴaƴanta to anan kuma fasadi ke tasowa babu shakka akwai gidaje masu kudin wanda sun fi matalaka da gidan malamai tarbiyya sa a sayi kiski to akwai gidajen kuma kaji ba za ka yi afta ba kawaye daga makaranta ke farawa wanda suke zuwa makaranta wasu kawayen kuma daga wajen talla wajen kuma daga irin a sakarin gida a ringa wasa a waje kofan gida yan makwabta dukkan su suna tasirantuwa da rayuwar yara wanda ya kamata mace ta gari ta ringa duba waya suwaye 'ya'yanta suke kawa saboda ita yarinya ta fara tafi murahika zuciyanta a bude take bata san komai ba to kawayenta tana ikin batala tana faskanci tana maganganun kafin mazance faskanci tarbiyyar gidansu kalmomin da za ta ga iyayenta lana bata iya ba tarbiyyar ma iyayen ba ta lana uwan ta mutu lana uwan ta bar gidan tana nan gidan kamar gemage kalmomin da take fada gidan ta gina mata ke yi shi ayanka su kwasa gani ba kai ba dalili to saraka dole ne matan musu taimaka ta ce kawaye da ya suke yara mata suke da su don andan ne ake rushe tarbiyyar yarinya kaga yarinya tana ta haddace Kur'ani tana nan tana zo islamiyya amma lalata maka ita baka sani ba da tunani ta zo ta ringa mangana kamar ruwan sama ana kallo ba faskanci kawai ba zina kawai ba ne yadda mace za ta je mata zauna lafiya da mijinta wani abu ne daban mala ko ba ta yi faskanci ba ya za ta yi ta hankuri da mijinta a wajen tsafta a wajen kalmomi ka ga mace yarinya tana zuwa shekara 12 tana mangana inda ka san ruwan sama ba ladabi ba ta san menene daidai ba kuma an kwadaita da sun abun duniya yarinya tana son abun duniya to wannan ai miji ba zai yarda ba to duk waɗannan kawaye take kwasowa
in har ba kalla da wa suke tafiya yan kalla da gidan ku talakawa ne ta hadu da kawanta a can ana nuna mata su kullum abinda ake kawo makarantar mashan sai mirinda da banta da waye za a sha ka gidan ku kuma ba ranar iji mala ba san fanta masa shi akwai mata da yadda za a yi to duk irin wannan rayuwan shi matan mu sun tsaya su taimaka don manzo Allah ya ce kullukum mas'ul kullukum ra'i wa kullukum mas'ul an ra'iyati sallallahu alaihi wasallam shi an tsaya domin yaran mu da kake gamu mala ni'ima ce ranar tashin kiyama za su ke ce mu kuma azaba ne shi san ce ya ayyuhal ladina amanu ku anfusakum wa ahlikum nar kudaha nas wal hijara dole ne shan doki mataki na kiyayewa yaran murahika yanda yaran ya take fara balaga mala shi a saya a duba a fuskanci a tosaya mata don lokacin da ta shiga duniya in hairan fa haira in sharan fa shara in ta lalace ta shiga to ta gama yawo kuma rayuwar mace ɗan kankane lokaci in ta fara karantar firamare ka bata gama sakandare tana gamawa ta koma 20 15 18 in ya talakawa ne da wuya ta samu jami'an ma in dai gidan uwan tana da dan tsiyan bata da kana'a ta tura ta talla a ringa mamasa ta a can duniya ita ba san me take ba a lalace ta wajen talla a sa mata cutar sida da keken gaba don uwan mako ɗaya ta ce tana da kwaɗayin tsiya da tana son abin duniya to wannan rayuwan sha an gan cewa su waye za a zaɓi masu kawa wanda yaran ki zaki saya kuma uban ya ringa taimakawa wani uban ya fito da safai ina kasuwansa ko ina wajen aikinsa shi karfe 5 da yamma uwa tana gida shafin ta gina mata ke yi shi sa muna roƙon Allah tarbiyan fa a duba kawai suna da gudunmuwa da yawa a wajen makarantar boko da makarantar islamiyya da wuraren da ake haduwa muna roƙo Allah ya ba mu sa ana magana matasa ke na mata za mu zo manya mata